Jama'a a shirinmu na baya mun ba da tarihin mutumin farko da ya fara ziyartar duniyan wata. Na san masu kallonmu za ku so ku ji irin abubuwan da aka binciko a duniyan wata. A yayin da hukumar NASA ke yunkurin zuwa duniyan wata a ƙarƙashin jagorancin Neil Armstrong, ba irin hasashen da ba su yi ba akan abubuwan da za su iya taddawa a can. Sun yi tunanin da zaran mutum ya taka ƙafa a ƙasan duniyan wata, to mutum zai nutse ne tsundum. To amma da zuwansu sai suka ga abun ashe ba haka yake ba. Sun gano ashe kalar ƙasan da ke cikin wata mai tsananin danƙo ne. Jama'a banda danƙon ƙasan sun ce ƙasan na da ɗoyi sosai. Amma wani abun al'ajabi shine duk tsananin ɗoyin da ƙasar duniyan wata ke da shi, da suka ɗibo samfur suka dawo da shi duniyan mu, sai suka ji ya daina ɗoyi. Jama'a ba da haka, wannan na nufin cewa duk ɗoyin da ƙasan wata ke da shi, ɗoyin na tsayawa ne kawai a cikin duniyan wata. Inda za ka ɗibo ƙasan ka dawo da shi cikin duniyan mu, to ƙasan zai daina ɗoyi. Kuma wani ƙarin bayani game da wata shine a duniyan wata akwai duwatsu da ruwa, kuma hasken da muke gani na wata in magariba ta keto da kuma cikin dare to hasken rana ne. In magariba ta keto, duniyanmu na juya ma rana baya, sai ranan ta fuskanci wata. Da yake kun san ita duniyan wata tana zagaye duniyanmu ne, sai ta rika haska mana duniya in dare yayi. A cikin kwana 29 ne wata ke zagaye duniyanmu, shine ake cewa wata ɗaya. Ita kuma duniyanmu tana zagaye rana ne a cikin kwana 365, shine ake cewa shekara ɗaya. To, jama'a, da haka na kawo ƙarshen taƙaitaccen bayani akan kaɗan daga cikin abubuwan da su Neil Armstrong suka tadda a duniyan wata yayin da suka ziyarce ta. Ni Umar Bahaushe na bar ku lafiya sai wani jikon. Kar ku manta ku danna mana subscribe da